mahaifiyata uwata mai share hawaye na. Assalamu alaiki amarya ba kya laifi, farin ciki in ya zo bacin rai sai ya tafi. Yau dai kin zamto matata ba wani haufi, godiya zan yi wa Allah da ya nuna ranar reno. Daren farko ranar tarewa kenan, ni da mai sona burin ma'ayya cika kenan. Baya muna burin magano wannan rana, yadda za mu kasance tuntuna ayyamin tattauna. Na tuno wasannin da muke yi sigar ƙauna, sai maninnan ka sabuwar rayuwa yau kenan. Tunda dai yau Allah sarki ya cika burinmu, sai mu zauna lafiya mu damƙe amanar mu, mu rike sirrin juna a zaman mu na auren mu. Hakuri zami iyaye sun yi nasihar nan. Ya kamata ki buɗe mayafin nan mana in ganki, naga kyakkyawar fuskar nan in ji ta bakinki. Haka zalika kajin nan in ɗan baki a baki, sunanki amarya ta yau ne kuma an